al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to mu babu shauƙiya. Mubarak ya misali alki ku garzaya, dukkan matsaloli na fito. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حتى masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka mune muku fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar ko da yaushe ma yau Allah ya sake sada mu a wannan farfajiya mai albarka wanda malam yake amsa tambayoyin ku, kama daga tambayoyi akan auratayya zuwa tambayoyi akan hanyoyin neman arziki na marasa lafiya masu fama da jinya wanda aka jima ba a warke ba ko kuma wanda ake ta yin magani amma sauƙi bai zo ba har yanzu. Dama ce gare ku za ku iya tuntuɓar malam akan waɗannan lambobi da kuke gani ko kan waɗannan shafukan sada zumunta ko kuma ki kira wannan lamba ko ku yi mai tambaya akan shafin sada zumunta na WhatsApp. Duk lokacin da ku turo tambayoyin ku malam shirye yake domin ya amsa muku. Ina waɗanda suke fama da matsaloli na auratayya ko kuma suke buƙatar a musu fassara na tafin hannu ko kuma fassarar mafarki. Malam yana irin waɗannan ayyuka sannan kuma yakan yi muku hanyoyin da za ku samu mazajen aure na gari. Mazajen ma akan yi musu hanyoyin da za su samu aure ga mataye na gari. Duk irin macen da kake so in dai ka tuntuɓi malam Allah ya yarda za a bincika maka kuma za a baka shawarwari domin samun ɗaukaka da buɗi a cikin rayuwa. Kamar ko da yaushe malam ya shigo wannan zaure domin amsa muku tambayoyi. Malam barka da shigowa wannan zaure mai albarka. Barka da zuwa. To masha Allah malam a yau ma za mu ɗora akan masu tambaya akan aure musamman domin mutum ya sami abokiyar rayuwarsa ko kuma ta samu abokin rayuwarsa yayin da ake fatan samun musharaka tai kyau, awon jalabi ya zo ɗaya da sauran abubuwan da ake buƙata da aure. Akwai wata baiwar Allah mai suna Hafsat, ita ce ta turo tambaya ta fari kuma Hafsat mazauniyar Kwara jihar Ilori ce. Ta ce sunanta Hafsat ta nemi malam fatan alheri kuma tana bibiya a nan ma ta ga lambar malam take wannan tambaya. Ta ce don Allah malam sunana Hafsat kuma mahaifiyata tana so za ta haɗa ni da ɗan ƙaninta aure, sunansa Junaidu amma ba dole ba ne an ce zaɓina ake so, shi nake so a bani shawara shin zan iya auren mai suna Junaidu? Watakan Hafsat da Junaidu. Na'am. Alhamdulillah. Amsanki shi ne Kai tsaye kenan. in dai ya miki. Na'am. In dai ya saboda kamar yadda kika faɗa ba a miki dole ba. Daman shi ana so mace ta samu namijin da ya kwanta mata a rai. Na'am. Shi ma namiji ya samu macen da ta kwanta masa a rai. Na'am. Kuma wannan aure ne mai albarka. Aure ne wanda muke kiransa da auren gidan biyar. Na'am. Kuma auren gidan biyar ɗin ma wanda suke kala uku shi ne mafi girma. Wanda duk wani jin daɗi da ake so na rayuwa da buɗi za ki samu. Da kuma kwanciyar hankali da wadata. Da zuriya masu albarka. Musamman ma zuriyan za ka ga cewa ana haihuwan zuriyan na ƙaruwa. Insha Allah ko mace ce kuka haifa a wannan aure za ki ga ta samu ɗaukaka da buɗi da yardan Allah. Kuma ko da ma ƙofa kun rufe Allah da za a ƙwanƙwasa a zo muku da sabga. Ana ce ma za ku kasance kamar wasu ce ma zaune. Amma sai dai ba a so ki fiye yawan surutu akan samun mijin naki. Saboda wannan surutun yakan iya lalata samun mijin naki ta fuskan bakin mutane. Saboda auren yana da buƙatar dafa'i. Amma kuma duk abin da kuke so na rayuwa wasu ma za su zo jikinku su nemi su samu. Kwastomomi dai in Allah ya yarda da shahara. In Allah ya so ya yarda. Kuma ko da ma wannan aure ne dai da na gaya muku akwai sai ki kiyaye wajen kishi saboda da yawa wasu kishin ne ke sa su rabu da mazajen. Sai ki kula saboda son mijin naki kuma Allah zai jarabce ki da son sa. In dai Allah ya sa an fara auren. Saboda aure ne wanda yake akwai wadata. Kuma duk mace tana so ta samu wadata da kwanciyar hankali. Kuma sannan kuma akwai shuhura. Duk sabgar da kuke yi in ma ya kasance ko kasuwanci ne, aikin gwamnati ne, celebrity ne da dai sauransu. In Allah da in dai matuƙar kuna addu'a sannan kuma shi wannan aure
in Allah ya so ya yarda akwai zaman lafiya sosai a cikinsa. Na'am. Sai dai idan ka ga ba a zaman lafiya to lallai akwai rashin matsalubanci a ciki. Na'am. Insha Allahu shi wannan shi ne dai wani lokacin akan ɗan samu rashin fahimtar juna. Amma shi wannan idan kin bibiye mu za mu biya in mun ga matsalubancin ya haɗu in kuma babu to Allah da za mu gaya miki halayyar shi Malam Junaidu ɗin. Da insha Allahu idan kika bi shi da wannan halin za ku zauna lafiya. Da yardan Allah. Lallai muna dai miki bishara wannan aure a yi shi saboda duk abin da ake buƙata na rayuwa kuma ba za ku kai sati ba sai kin ga wata sabga ta zo da alheri. Irin ka ga kafin wai a ce an yi shi dai ba a rabu da kuɗi. Ba sa yankewa. Yawwa kuma ba za a yi sati ba sai wani sabga ta taso. Yawwa ko a ce wani kwangila ko wani abu wanda yake za dai ku samu alkhairi. Insha Allahu. Kuma yawanci yaran da za ku haifa a wannan aure za su kasance masu biyayya ga iyaye. Ba a cika samun yaro wanda yake kangararre ba a ciki. Na'am. Yawwa. Duk da dai wani lokacin mun yi bayanin cewa a yanayin yayin jima'i na aure akwai yanayin kalan jima'in da idan ana yi to yakan haifar da yaro ya zama mai ɗabi'a mai kyau kuma da kyau. Ko ya zama mai arziki ko mara arziki. Duk irin wannan ana samu kamar yadda za ka ga wani lokacin in an haifi yaro da asubahi zai zamo kaza ko da hantsi ga yanayin rayuwarsa ko da rana ga yanayin rayuwarsa ko da daddare ga abin da zai zamo ko a sa masa suna kaza duka za ka ga ƙaddaran jifa-jifa kowane ɓangare yana da muhallinsa. Saboda haka wannan aure insha Allahu babu abin da za a rasa a ciki idan matuƙar an yi wannan aure da yardan Allah. Lallai in dai ka cire auren biyu a dai jere a tsari na falakiya babu auren da ya kai wannan aure. Jimillarsa tauraruwar farin ciki ne a cikinta. Shi yasa Larabawa suke ce masa baitul firash. Akwai abubuwa da dama wanda in Allah da kowa dai da kalan yanda ƙaddararsa take zuwa. Yawwa wani za ka ga ya fi wani gwargwadon addu'anka gwargwadon irin alkhairin da zai zo maka. Idan mutum ya fi ka addu'a a ciki shi kuma dole zai fi ka samu. Kuma insha Allahu shi wannan aure ko da kin ga an yi auren ƙila ko danginsa suna zuwa su tare ko wasu abokan arziki suna zuwa su jingine ku to banda kar ki sa ƙyashi. Saboda adadin nauyin da ke kanku na mutane adadin buɗin da Allah zai muku. Shi aure ne daman na wadata. To kuma duk yanda wadata take mutane sukan zo su jingina da wajen. Akwai aurarrakin da ana samun kuɗi amma saboda babu wadata sai ka ga mutum ga kuɗin amma shi ma ba zai iya ce ma kansa ba. Yawwa amma shi wannan aure duk wanda Allah ya azurta shi da wannan aure irin wannan aure naku na Hafsa da Malam Junaidu auren biyar musamman Sa'idi irin wannan to wani gata ne Allah ya muku a tun a duniya. Kawai ku tsaya ku yi ta bautan Ubangiji. Yawwa insha Allahu ku yi ta bauta ba kasala. Saboda Allah ya gama muku komai. A halin da ake ciki a ce ba za ka je ka barata ba sai dai a zo kai ka bada. Ka ga kin ga wannan babban abin alfahari ne. Mu dai shi ne shawarar mu zuwa gare ki insha Allahu. Wannan shi ne dai bayanin a taƙaice. To Malam akwai wata mai tambaya guda ɗaya ta ce ba dai ta faɗi sunanta ba amma ta ce tana zaune ne a yankin Amsterdam can wajejen Ingila kenan. Amma 'yar Najeriya ce kuma Bahaushiya. Ta ce Allah ya ƙara malam lafiya muna godiya kuma ina cikin duba shafina na YouTube na yi karo da wannan bidiyo. Haƙiƙa na ji daɗi kuma an yi bayanin wani aure ya yi daidai da irin sunana da sunan maigidana. Kuma an ce min a cikin bayanin an ce auren ɗaya ne. Malam ina fama da rashin zaman lafiya da maigidana. Ko abu na yi ba da niyyar faɗa ba sai ya juye ya zame min faɗa. Ko abinci na yi ko kowa ya ce daɗi shi dan dai kar a zauna lafiya sai ya ce bai daɗi ba. Malam wace shawara za a bani? To tunda auren ɗaya ne shawaran dai da za a baki in za ki iya ya ƙara aure. Saboda shi number auren naku ne yake a haka.
gidan husuma ne. To, Yawwa na biyu kuma a dage da addu'a, sannan kuma na uku a nemi menene ƙurjinsa a san ɗabi'arsa, sai a san ko a samu sauƙi. na'am, Yawwa idan ki san ɗabi'unsa ki san burjinsa, in ki san burjinsa to Allah da ko a samu sauƙi. na'am. Insha Allah abun To, da ya dace da shi kenan insha Allah. to alhamdulillah. Allah da sauƙi ƙoƙari a san ɗabi'unsa. To Wannan ma alhamdulillah. zai magance muku matsalan zamantakewa. Wato, Amma dai auren ɗaya ne, dole ƙarin auren shi ne babban waraka. na'am. Yawwa To, auren ɗayan ma kala uku ne. to, Me yiwuwa an nahisin ne, ko da ba nahisin ba ne akwai damuwa. gaskiya ne. To alhamdulillah, da kamar ita wannan baiwar Allah da ta ji kuma ta ga misali a kanta, mun tabbata akwai wasu da yawa da suka ga misalan kuma su ma in suna buƙatar shawari za su iya tuntuɓar malam a kan wannan feji ko fejika, ko a kira malam a kan waɗannan lambobin waya. Ina masu son a yi musu zobunansu na ainihin burji, akwai zobuna da malam yake yi masu aiki ɗaya ko masu aiki biyu. Akwai mai ismullahil azam, mai kadimi, wanda yakan kawo ɗaukaka da buɗi har ma da shura, musamman ga masu sana'o'i na buɗi na shura, masu harkar waƙa ko kasuwanci da sauransu. Za su iya tuntuɓar malam. Akwai kuma magunguna na sanyi da malam yake bayarwa, ba ma sanyi ba, da sauran cututtuka, al'amradul ƙasiya wal amradul muzna wal amradul kabira, duka waɗannan cututtuka idan an tuntuɓi malam in Allah ya yarda, in dai sauƙin a nan yake, malam zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an ba ku magani domin samun warakar. Ina 'yan mata waɗanda suke neman mazajen aure, ko kuma matan aure, ko hajiya wance ko alhaji wane wanda yake fama da matsala ko take fama da matsala a cikin gidanta, ta tuntuɓi malam. Allah ya yarda in dai abu ne da ya shafi zamantakewar aure, malam zai kawo mata mafita cikin yardar Ubangiji. Muna fatan Allah zai ba mu lafiya da zama lafiya. Malam a nan muka kawo ƙarshen wannan tambayoyi na wannan mako, sai a yi sallama da masu kallon mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.